Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ɗaya daga cikin abin da 'yan Najeriya a yanzu suke muhawara suke tarfa albarkacin bakinsu bai wuce bulaguran da shugaban ƙasa Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙasar waje ba. Ya tafi bai bar mulkin nan a hannun mataimaki da ya kamata ya kasance masa muƙaddashi ba. Akan haka ake ta muhawara. Ana ganin cewar wannan ɗin tamkar abin da ke haifar da rikici, saɓani da kawo ta baba kan dangantaka tsakanin kudu da arewacin Najeriya idan an zo batu na mulkin wannan ƙasa. Shi dai Kashim Shettima yana riƙe da muƙaminsa na mataimaki, amma kuma ba kasafai shi shugaban ƙasa ko sau guda ma aka ce ya damƙa masa ragamar mulkin wannan ƙasa ba. Ya ƙwammace ya sa mulkin ko dokar a jakarsa ya yi bulaguro da ita, ko kuma ya umarci waɗansu mutane waɗanda ba sai an bayyana ba an san su tafi da al'amuran ƙasar kafin zuwarsa. Wannan ya shuka rashin yarda musamman a arewacin Najeriya kan yadda ake hulɗa da shi wannan mataimaki Kashim Shettima. Ƙila wakala irin wannan riƙon sakanyar kashin ne ma ya kawo muhawarar da aka yi ta yi a baya cewa ana iya ma canza shi in an zo zaɓe na gaba, wanda har yanzu shi Asuwajin bai tofa komai akan wannan batu ba, bai kuma ƙaryata ba. A wannan lokaci ne kuma har kwanan gobe ana ganin 'yan siyasa a cikin jam'iyyar ta APC da yawa sun bi tsarin da shi Asuwajin ya kafa na kawo shakka, na kawo rashin yarda akan ainihin shi mataimakin ba don komai ba saboda bukatunsu. Shi kuma mataimakin nan ya yi amanna, ya yi imani, ya yi biyayya, ladabi da amana ga shugaban da suka yi yakin zaben da suka samu wannan mulki tare. Yau kan wannan za mu yi magana. Malami da Rima, idan baka manta ba, an yi shugabannin kasashe da dama daga kudancin Najeriya da ma arewacin Najeriya waɗanda suka gina alaƙa mai kyau tsakaninsu da mataimakansu, wanda wannan kuma alaƙa ta ƙara ƙarfin zumunci tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. To amma ga kuma yadda aka tsinci kai, yadda shi Asuwaji Bola Ahmed Tinubu yake tafi da mulkinsa. A yanzu haka mutane ana ta ƙorafin cewar idan zai tafiya baya bawa Kashim dama a matsayinsa na mataimaki ya ci gaba da riƙewa. To shin kana ganin wannan ka iya ɓata dangantakar da take tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya? Wato ɓata dangantaka wasu mutane sun riga sun ɓata ta, musamman kuma saboda wata bukata ta son rai akan harkar shugabanci a cikin jam'iyyar APC din nan. Na farko da shi Asuwaju a kullum yana tunanin cewar shi ya ruwa ya tsaki, ya lallaba gwamnonin nan suka ba da ƙuri'a kai tsaye aka zaɓe shi a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC. A lokacin yana ganin ko shi Muhammadu Buhari bai fito kai tsaye ya taya shi yakin neman zaben ya yadda a cikin jam'iyyar ya zamanto mata ɗan takara ba. Hakun dole dangantaka ta taɓu, musamman idan ka duba tarihin baya kamar yadda ka ayyana, za a yi tunawa aiko shi shugaban ƙasa wato na farko a wannan dimokuraɗiyya bayan karɓa daga hannun mulkin soji Olusegun Obasanjo ya ba da yarda, ya ba da amana, kuma ya samu taimako kwarai daga wajen wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Daga nan kuma sai aka zo kan marigayi Umaru Musa Yar'adua, shi ma ya yi rawar gani duk da gutsiri tsoma da aka samu nan da can, bai nuna musgunawa ba, bai kuma buɗe wata ƙofa a kawo gulma a farraka dangantaka tsakanin shi da mataimakinsa a wancan lokaci ba. Goodluck Jonathan da ya zamanto shugaba, shi da Namadi Sambo nan ma sun yi rawar gani, an zauna lafiya, babu gutsiri tsoma a cikin jam'iyyar PDP kan makomar shi mataimakin shugaban ƙasa. Haka zalika Muhammadu Buhari bai taɓa bulaguro wata ƙasar duniya rana guda da bai aika wa majalisar dattawa da majalisar wakilan Najeriya cewar ya yi bulaguro kuma mataimaki shine muƙaddashi mai tafiyar da harkokin wannan ƙasa ba. Amma tun lokacin da Asuwaju ya zo mulkin wannan ƙasa, abu suka canza, gaba, hasada, ƙiyayya ta shigo cikin tsarin da shi Kashim Shettiman yake fuskantar matsalolin rashin bashi wannan dama da tsarin mulki ta tanada idan shugaba baya nan mataimaki ne. Dalili ku shine tsari ne guda biyu. Shi kansa Asuwaju yana da al'ada ko ɗabi'a irin ta siyasar Awolowo wata yankin da ya fito, in baya nan babu mai kada wata ganga. Haka zalika idan ka duba kuma waɗanda suke kewaye a cikin harkar jam'iyyar APC ɗin tun lokacin da ya kasance aka fara cece kucen za a canza Kashim ba zai takara da shi nan gaba ba, shugaban ƙasar nan da ya kamata a ce ya fito ya gaya wa duniya cewar ina tare da mataimakina kuma za mu yi takara tare, amma ana tallata shi
ya zo ya nemi kujerar shugabancin ƙasa a cikin APC, amma har yanzu shi ɗin da magoya bayansa babu ɗaya da yake maganar zarcewa tare da mataimakinsa. To daga nan za ka fahimta cewar akwai lauje a cikin naɗi da tsarin waɗannan mutane, kuma mutanenmu ne suka bashi wannan dama daga arewacin Najeriya ɗin, kamar yadda ake cewar sun taimake shi wajen samun tikitin takarar zama shugaban ƙasa, kuma ya shata alƙawura da yawa daga cikin waɗannan gwamnoni, ko da wannan 'yan rigimar da ake ta magana a kanta na canza masa mataimaki, ana musu alƙawari a bayan falo ko a bayan labule cewa nan gaba kai za mu ɗauka ka zamanto mataimaki. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne suke haifar da irin waɗannan matsalolin rashin mai kyau na dangantaka tsakanin shugaba da mataimakinsa a tsarin dimokuraɗiyyar wannan zamani. Kuma ba jam'iyyar yake taimako ba kuma asuwajin yake taimako ma, zan ma iya cewar shi Kashim ɗin a da in yayi baƙin jini, a yanzu ana tausaya masa, ana masa uzuri cewar ga dalili. To yanzu idan aka tafi a haka, shi Asuwaju Bola Ahmed Tinubu hakan ka iya zama masa riba ne ko ko akasin haka? Wato yadda ya samu takara a baya, ba irin wannan tsarin bane zai iya taimakonsa a wannan lokaci. A wancan zamani ai gwamnoni na APC ne, kuma ya san yadda ya lallaba su, ya san me ya shiga hannu me ya fita, me ya shiga aljihu me ya yi waje, suka kawo masa tarin waɗanda suka tsaida shi takara a cikin wannan jam'iyya. A lokacin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana da ransa, da ya samu wannan tikiti cikin sauƙi aka zaɓe shi a cikin jam'iyyar APC duk da tababan da aka yi ta samu a wasu daga cikin jihohi na wannan ƙasa. To sai ya ɗauka cewar a wannan karon ma haka za a yi, alhali a wannan zubi babu zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyyar APC, kai tsaye aka ba shi tikiti ko za a ba shi tikiti kamar yadda Ganduje yana shugabancin jam'iyyar ya riga ya ayyana, kuma bai faɗa ga mataimaki ba. Kaga wannan ya saba musu al'ada na jam'iyya da kuma mulki a cikin wannan ƙasa. To me ya kawo haka? Saboda da yawa daga cikin waɗannan gwamnoni a jihohin APC irin su Katsina, irin su Yobe, Kaduna, Gombe, ana musu magana ta bayan labule cewar in an yi canji ko in an zo zaɓe ana ganin cewar Asuwaju zai ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan gwamnoni, ko kuma an ɗauka cewar lokacin da shi marigayi Muhammadu Buhari yake da rai za a ba shi dama a ce ya kawo mataimaki, wadda a iya sani na, a iya mu'amalar mutanen da suka yi hulɗa da shi kai tsaye ba zai shiga cikin wancan kowa macala ba. Magana ta farko, ba shi da matsala da shi mataimakin na yanzu na Asuwaju. Na biyu kuma, ba a ga wata hauragiya tsakaninsa da shi Asuwajun ba. Abin nufi a nan shine bori ne mutanen Arewa, mutanen jam'iyyar APC suka ba da kai borin ya hau. Sama Malami da Riban, kusan za a ce wannan tsamin dangantaka tsakanin Kashim Shettima da Asuwaju ba wai iya Kashim Shettiman ta shafa ba, tunda mutane suna ta korafin cewar ko wani abu ne ya taso na yanayin aiki zaka ga an fi karkatar da shi zuwa kudu kafin a kawo shi arewa. Yanzu misali zan baka da wata gada da ake kokarin yi a ita Legas din, wanda ake ganin cewar wannan kuɗi da aka ware yayi yawa, kusan kimanin tiriliyan 3 da wani abu za a gyara ita wannan gada ta Legas. Alhalin a arewacin Najeriya ba a kawo wani abu makamancin wannan ba. To amma kuma wani abu mai ban mamaki shine zaka ga duk da haka shi Kashim Shettima yana fitowa yana kare Asuwaju idan aka yi korafin cewar arewacin Najeriya ana barinta a baya. Bari mu saurari wani daga cikin faifan bidiyon shi Kashim din da kuma irin abubuwan da yake faɗa. To wayannan ne manya-manyan ministries, ma'aikatu da ake ba da kuɗi. Wayannan kuma dukkan arewa ne ke rike da ragamar mulki. Kuma sama da kasafa wai ba wai wani minista a saman ba fa, minista, babban minista da minista of state, water resources dan arewa ne, minister of state ba Sokoce ne. In haka in kaje police affairs, babban minista Ibrahim Gaidam ne, mutumin Yobe ne, karamin minista Iman. To Kashim Shettima kenan mataimakin Asuwaju Bola Ahmed Tinubu, inda yake kare Asuwaju Bola Ahmed Tinubu da irin zargin da 'yan arewacin Najeriya suke wa shi Asuwaju na ware arewacin Najeriya. To amma a wannan gaba Malam Ahmed Rima, shin a iya cewa Kashim Shettima ya iya kashe wutar wani tasa tana ci? To ai mai ɗaki shi ya san inda ke masa yoyo. Daidai ne ya kare gwamnatin da yake ciki yana mataimaki, kuma kar ka mance yana iya zama shugaban ƙasar nan. Allah shi ke ba mutum mulki, ba ɗan adam ba. Saboda mun ga abin da ya faru a lokacin da marigayi Umar Musa Yar'adua yake mulkin wannan ƙasa, akwai waɗanda suka sa karar tsana, gaba da hasada ga Goodluck Jonathan.
amma da ya zamanto shugaban ƙasa su ne manyan fadawarsa, su ne suka fi kowa zaƙewa a gabansa. Na san gwamnonin da suke ɗaura zani su rataye tsakiya ko murjani su sanya malufa su rike isga domin su daɗaɗawa shi Goodluck Jonathan ɗin ya yabe su ya karɓe su ya mutunta su, alhali kuma su ne kan gaba wajen adawa da shi a lokacin da shi marigayi Umar Musa Yar'adua yake da rai. Saboda haka abin da yanzu suke yi wa kashin su waɗannan gwamnoni namu daga arewacin Najeriya da wanda suke munafurci waɗanda ma ba gwamnoni ba suna rike da mukamai ne ko kuma suna cikin harkar jam'iyyar dumu-dumu, to akwai ranar ƙin dillanci. Mulkin kai ba kan kai ne ba ni ke kafa a ci daɗi ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba yancin bai tsina na komai ba. Sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci.